bani na iya dan suna iya magama ibacin zagin manya magama ibacin zagin manya mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya bari ba kyau zagin manya magama ibacin zagin manya ba kyau zagin manya magama ibacin zagin manya kulli kyale zagin manya magama ibacin zagin manya addu'a mummuna ba ta barin duka mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya kwanciyar hankali kuma ta barka dan kana aikin zagin manya magama ibacin zagin manya sannan addu'ar ka tana jefa kai din mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya ko yawan san barka ana ɓaci balle Allah shi wadai duba magama ibacin zagin ba manya ni ba mai san zagin manya magama ibacin zagin manya zaka ganshi a kullum zai wanka ka ga wankan mata makarbaiwa magama ibacin zagin manya hankalinsa a tashe yana waige ka ga samun mata makarbaiwa magama ibacin zagin manya asha mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya kuma zai ci ya koshi idan ya fito ka ga tamkar bai ci abincin ba magama ibacin zagin manya subhanallah subhanallah mu faɗe ta ga mai zagin manya magama ibacin zagin manya ma'azallah ma'azallah mu faɗe ta ga mai zagin manya magama ibacin zagin manya mai zagin manya magama ibacin zagin manya in yadda ina kuma roƙa amar afuwar Allah mu da manya magama ibacin zagin manya ko faɗa Allah mai afuwa ne mun san haka mun ja agun manya magama ibacin zagin manya mun tuba muna neman afuwa Allah mun bar zagin manya magama ibacin zagin manya mun daina faɗa da azaje su mun bar jin mai zagin manya magama ibacin zagin manya ulama suka ce laifi ne musiba ce zagin manya magama ibacin zagin manya kai co zagin manya mu bari ba tarbiyya ce ba mu bari ba tarbiyya ce ba lalacewa ba tarbiyya ne ba mu bari ba tarbiyya ne ba mu bari ba tarbiyya ce ba ka zagi uban wani dan isar wani ko dan kuɗi lalacewa hakan ba tarbiyya ne ba mu bari ba tarbiyya ne ba mu bari ba tarbiyya ce ba ka zagi uban wani dan isar wani ko dan kuɗi lalacewa hakan ba tarbiyya ne ba bismillah ilahu makajina Allah ga guda ɗaya ba biyu zagi ba tarbiyya ne ba Allahu da yayyo mai waƙar da yake a gari ɗaya ba biyu ba mu bari ba tarbiyya ne ba sararrakin da yake da isar mulki zai tabbata shi ɗaya ba biyu mu ba bari ba tarbiyya ce ba kai salati gun manzo haka dai namijin kwazo mai tarororororo mai baza'ar nawa taro to saka alaye na yi da sabi tafiyar sun zo waƙar ba ta lalacewa bari ba tarbiyya ne ba ba tarbiyya ce ba bari ba tarbiyya ce ba ba tarbiyya ce ba ka zagi uban wani dan isar wani ko dan kuɗi lalacewa hakan ba tarbiyya ne ba mu ɗauki batun waƙar da na ce zan yi batu ne ba ɗaya ba zagi ba tarbiyya ne ba batun zagi maganar banza ce ba abin Allah ne ba bari ba tarbiyya ne ba in ka ɗauka na zage ka shaida ba kai ne ce ba bari ba tarbiyya ce ba Allah ya san komai haka shi ya kajin komai shine da batun shaidar komai zo ka ji ni ina maimai ka zagi uban wani sai in ma shiru hankali ina bai kyau ba wannan ba tarbiyya ce ba bari ba tarbiyya ne ba bari ba tarbiyya ce ba ka zagi uban wani dan isar wani ko dan kuɗi lalacewa hakan ba tarbiyya ne ba kai ana tabbatin zagin manya baba na ji komai bai ce ba zagi ba tarbiyya ne ba to ana tabbatin zagin manya inna na ji komai bata ce ba bari ba tarbiyya ne ba
a gurin masana tarbiyyar ɗatun gida ne ko bai samu ba. Ku bari ba tarbiyya ce ba. Maganar ban so na firtawa ba kuma bai dace ne ba, kuna ji ko ba ku gane ba. Ba wai zagi ne ba, ka zagi uban wani fafa gwangwani ko hali na yi bai kyau ba, hakan ba ya dace ne ba. Ku bari ba tarbiyya ne ba. Ba tarbiyya ce Ku ba. bari ba tarbiyya ce ba. Ba tarbiyya ce ba, ka zagi uban wani dan isar wani ko dan kuɗi lalacewa, hakan ba tarbiyya ne. Wai ina ulama malamai ko kunce ne ba su gane ba. Zagi ba tarbiyya ne ba. Ko ku haƙƙin Allah yayi nauyi ne na ga duk ba ku sauke ba. Ku bari ba tarbiyya ne ba. Wanda duk musulunci ya amsa yayi ta fita bai dace Ku ba. bari ba tarbiyya ce ba. Ban ce karmin ya siyasa ba, bai kyau aita da zage ba. Musulunci ya faɗi bin babba yawa ƙarfi rumfa. Ka zage uban wani in ji annabi, iyayenka ka zagewa in wancan shi bai rama Ku ba. bari ba tarbiyya ne ba. Ba tarbiyya ne Ku ba. bari ba tarbiyya ce ba. Malam ba tarbiyya ne ba. Ka zagi uban wani dan isar wani ko dan kuɗi lalacewa, hakan ba tarbiyya ne. Ku sai kai can mai ilimin da bai aiki da sani na yi ba. Zagi ba tarbiyya ne ba. Neman kuɗi ya sa zagin uban wani bai kyauta mai Ku ba. bari ba tarbiyya ne ba. Magana ka faɗa a Masar baka san ta yaya za ta iso maka Ku ba. bari ba tarbiyya ce ba. Tunda dai maganar ga hadisi ne ba rawa sarkin waka ba, wannan maganar Allah ce dai ban kuma ce ma aya ba. Ka ɗau uzurin wani kashe nan wani dan cikar burin ranka, hakan ba ya dace ne Ku ba. bari ba tarbiyya ne ba. Ba tarbiyya ce Ku ba. bari ba tarbiyya ce ba. Ba tarbiyya ce ba, ka zagi uban wani dan isar wani ko dan kuɗi lalacewa, hakan ba tarbiyya ne ba. Duk wanda ya zagi uban wani dan yi in wancan shi bai rama ba. Zagi ba tarbiyya ne ba. Wannan ya sani ya zagi iyaye ne akwai magana babba. Ku bari ba tarbiyya ne ba. Duk wanda ya zagi iyaye ne lallai ya rasa rabo babba. Ku bari ba tarbiyya ce ba. Aljanna ba zan shiga wannan ba, ba ma za ya ji kamshin ba. Wannan zancen a hadisi ne ba nazar na fara bayanin ba. Mutuba na wurwuri barbatun wuri, wanda duk zai ban laifin Allah ba za ya ki karba Ku ba. bari ba tarbiyya ne ba. Ku bari ba tarbiyya ce ba. Ka zagi uban wani dan isar wani ko dan kuɗi lalacewa, hakan ba tarbiyya ne. Kai ina masu sawa ai zagin kamar ba ku zo da dabara ba. Zagi ba tarbiyya ne ba. A idan ka ɗauki kashi ka bai wa kare mai za ka faɗa bai ba. Ku bari ba tarbiyya ne ba. In ɗau tsoka in bai kura in ce ban so da ku motsawa. Ku bari ba tarbiyya ce ba. Abinda na ce so ku gane mai rai bai haura iyaka tai. Wanda ka saye zagin watarin ba za ya daga ma ba. Ka ɗauki ɗiyan wani cin zarafin wani ina ka alikintawa, hakan ba ya dace ne ba. Ku bari ba tarbiyya ne ba. Ba tarbiyya ce Ku ba. bari ba tarbiyya ce ba. Ba tarbiyya ce ba, ka zagi uban wani dan isar wani ko dan kuɗi lalacewa, hakan ba tarbiyya ne ba. Masu jin zagin kuma jifan bai tsallake kai na ku. Zagi ba tarbiyya ne ba. Ranar mutuwa an binne ka mummunan ji tuhuma babba. Ku bari ba tarbiyya ne ba. An zagi wani yayi ma daɗi ka sani ka ɗau zunubi babba. Ku bari ba tarbiyya ce ba. Karamar magana ta zan babba, rabon kwaɗo bai zo ƙasa ba. Kai ba wani aikin kirki ba, laifin wani bai kauce ma ba. Ka ji shi ka kyamata karkace ya burge ka, Allah ba zai kyale ma Ku ba. bari ba tarbiyya ne ba. Ku bari ba tarbiyya ce ba. Ka zagi uban wani dan isar wani ko dan kuɗi lalacewa, hakan ba tarbiyya ne ba.
bani na iya dan suna iya magama ibacin zagin manya magama ibacin zagin manya mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya bari ba kyau zagin manya magama ibacin zagin manya ba kyau zagin manya magama ibacin zagin manya kulli kyale zagin manya magama ibacin zagin manya addu'a mummuna ba ta barin duka mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya kwanciyar hankali kuma ta barka dan kana aikin zagin manya magama ibacin zagin manya sannan addu'ar ka tana jefa kai din mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya ko yawan san barka ana ɓaci balle Allah shi wadai duba magama ibacin zagin ba manya ni ba mai san zagin manya magama ibacin zagin manya zaka ganshi a kullum zai wanka ka ga wankan mata makarbaiwa magama ibacin zagin manya hankalinsa a tashe yana waige ka ga samun mata makarbaiwa magama ibacin zagin asha manya mai bacin zagin manya magama ibacin zagin manya kuma zai ci ya koshi idan ya fito kaga tamkar bai ci abincin ba magama ibacin zagin manya subhanallah subhanallah mu faɗe ta ga mai zagin manya magama ibacin zagin manya ma'azallah mu faɗe ta ga mai zagin manya magama ibacin zagin manya mai zagin manya magama ibacin zagin manya in yadda ina kuma roƙa amar afuwar Allah mu da manya magama ibacin zagin manya ko faɗa Allah mai afuwa ne mun san haka mun ja agun manya magama ibacin zagin manya mun tuba muna neman afuwa Allah mun bar zagin manya magama ibacin zagin manya mun daina faɗa da azaje su mun bar jin mai zagin manya magama ibacin zagin manya ulama suka ce laifi ne musiba ce zagin manya magama ibacin zagin manya kai co zagin manya Allah ka shirya mu ka shirya bayan mu amin